haramun ne don ka je kai kisa kai sunan ka kashe dan uwanka musulmi yau kuma ya haramta. To dun mu gargaɗi masu zumuɗin za su je su kai ma Nijar hari su sani cewa ainihin za su yi babban kuskure ba su yi babban kuskure ba mu fatan ya auku, amma in abin su yi ne za su yi ma makiya aiki ne, kuma in ba za su burge makiyan ba karshe yadda aka rataye Saddam shi ma wanda zai wannan agwalagwal din haka su rataye shi ba su ga amfani shi ba ya gama amfani kawar da shi an gama tun kuɗa shi za su je barna shi ya ɗauka zai zama gwarzo ne yanzu an ci ya katsa ruwan lantarki ya kuma rufe boda kan iyaka. To ai duk wannan bai da iko ma yayi wannan bisa ka'ida ba an ce za a yi demokradiya ba zai kai demokradiya ne Nijar ba, to demokradiya ne ba shi daman ya katsa wutar lantarki. Wutar lantarkin nan waye katse ma sojojin da suke mulki ne katse ma ko mutanen Nijar? To mutane suke amfani da shi kuma ciniki ne aka yi ai yarjejeniya ne aka yi suna biya ne ba kyauta ake ba su wutar ba. Kuma ECOWAS ba military alliance ba ainihin kungiya ce ta tsaro na soja ba. ECOWAS kamar so ne economic community ainihin a sha'anin tattalin arziki ya hada ba yaƙi ba inda aka rubuta a cikin cata ɗinsu za su kai yaƙi ba aikinsu ba ne. amma yanzu aka zo aka tara wasu ne wai da sunan ECOWAS ne, so kuma sun fara tunanin wai Najeriya ne da Nijar ma za a yi fada. Allah ya sauke wannan daidai. To kun ga wannan ainihin muke cewa to ba mu da makamin da ya wuce riko da Allah ta'ala mu koma ka Allah ta'ala. Alhamdulillah naga a Nijar din masu mutanen Bazon an nuna su, na gan su wani clip an nuna su suna karatun Alkur'ani duk an tsara ana sassauke Alkur'ani ana addu'a. Sannan sauran ma mutanen su ma ana kwarin ita ma Nijar din araba ta biyu, akwai mutanen Bazon da kuma ba na Bazon din ba ana son su ba a yi faɗan cikin gida. To duk inda mutanen sun saba haddasa wa'annan fa ko ina suka je sai su je su haddasa faɗa irin wannan faɗan ba namu ba ne, suna so su ɗibi arziki ne, arzikin da ke nan da wanda ke can. Dama nan suna ɗiba ba su biya, suna ɗiban mai, suna ɗiban wa'insu ma'adinai masu daraja, suna ɗiba a Borno sun haddasa wani abu shi Boko Haram, suna ɗiba ma har Sokoto duk suna ɗiba. Uranium ɗin da ake ɗiba a Nijar akwai shi a Sokoto tuntuni su suka gano tun 1970 yau tsakanin 1970